Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ya kuke, ya gajiya, ya jin daɗi. Ni ne naku ne wanda kuka sani da Abdulsalam Shuaibu, wanda ake kira da AS Swara, masu tada hura service karkade, wannan Hausa musician, wannan fashion designer. So kada ku damu, shi gaba da bidiyon AS Swara a YouTube nasa, domin wannan guntun video da zan sake muku na yadda za ku koya yadda za ku yanka kaya, yadda za ku yi abubuwa dai da dama. Amma dai ba za ku samu ba sai kuna bina a YouTube. Wanda yake bukata ya koya yadda ake yanka kaya, to zai iya zuwa YouTube nawa ya danna mun subscribe, sai ci gaba da bina. Duk lokacin da na zo ina zan ka sake muku tutorial da nake yi, yankan da nake yi, yadda ake sa breast part, yadda ake sa su bum stick, yadda ake dinka kaya, yadda ake dinka riga da skirt, yadda ake dinka flare na kaya. Duk zan nuna muku duka wannan ba matsala, amma sai kun biyo ni fa. Kafin kuma ku samu wannan dama sai kun danna mun wannan subscribe button. Ku danna subscribe button nan, domin duk lokacin da na yi tutorial na saka a YouTube nawa za ku kalla, kuma za mu karu da shi gaskiya. So ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku Abdulsalam Shuaibu, wanda aka sani da AS Swara, masu tada hura sake karkade, arewa fashion designer, musician, ma yo. Gane ne, so normal ne. So sai kuma ina son na dan tura sako ne ga abokanai na kuma yan uwa na mawaka. Dan Allah, duk wanda yake waka kada ya zanna akan waka kadai, ya samu dan sana'an da zai hada da shi, domin idan kana waka kadai gaskiya ba za ka ci gaba ba gaskiya. Yana da kyau idan kana waka ka dan samu dan abun da kake wanda kana juya dukiya, ka dan samu kudin da zaka je studio. Domin studio nan ma kudi ne, video kudi zaka biya, ma wai haka kawai za a je ma video ba. To idan baka da wannan sana'a kuma gaskiya ba yanda zaka je ka yi video. Haka kuma da wannan sana'a da kake da shi aka samu ga video. An gani dai ni a mai fashion designer, kuma gashi ina waka. To albarkacin wannan fashion design ne kuka ga nake dan videos na wannan. So ina muku fatan alkhairi.